Hey yo, it's the Underwire. In collaboration with the Black Ninja, I said it's so. An gaya kuma taka rawa domin yau muku waƙar sabuwa domin kuma soya. Zance na kuji zai karko na kwanta na farko ina ɗauko babban sako to kuma so juna sai mu rike juna da amana ba zancen barna. Mr. MTK ta bayani ga sabon launi waka yar yayi mun zo ta da zamani tafiyar sama sai jirgi mota ɗinsa da ke gunji ko kujeru sai keji. Zance na zan kunso yan gayen mu tattaso maiti na zan feso yan mata in har kun so mi takun waso so don hatta mu so juna. Ga wakar mun biya don mun dau aniya za mu yi matar jiya domin kuma soya. Kama da wane bata wane yan uwa zan so ku gane zancen da na yau hakun ne. An gaya kuma taka rawa domin yau muku waƙar sabuwa domin kuma soya. Waka baiwar Allah ce me dole na godewa rabbi kamin tsarinsa. Na zo da bayani